ke bani tambura SB zan yo jinjina. Tsakanina da mai gida kauna ce da amana. Turakin shinga wannan da tarihi ya nuna. Samun tamakarsa so ɗaya a ƙarni sai an tona. Shugaban al'umma ka zama gogarma. Yau babu suma tafiyar ta soma. Oga Musa sun shinga jagoran al'umma. Ga zaki ya fito dole ɗan kwikwiyo zai koma. Ka samu yabo gurin al'umma duka sun sarama. Turakin shinga kai ɗai muka hanga. Ba ai maka zuga. Sabo Oga Muhammad ya ce tamburan nai in buga. Sufafi ar'o mata wallan Kano maya gaida sarki. 068145230 a sha saurari lafiya. Turakin shinga mun gaida turakin shinga mai girma. Assistant controller Musa Hassan ka kai mazan fama. Zauna da shirin ka dimbin jama'a murna suke yi ma. Turakin shinga mun gaida turakin shinga mai girma. Assistant controller Musa san ka kai mazan fama. Zauna da shirin ka dimbin jama'a murna suke yi ma. Turakin shinga mun gaida turakin shinga mai girma. Assistant controller Musa san ka kai mazan fama. Zauna da shirin ka dimbin jama'a murna suke yi ma. Allah adon gwani marashin farko mai iko. Shi ne masani na komai yayi watanni mako. Komai in zaniyo shi ne ɗaya mai iko. Allah ka iyali ɗalbi yau zan yi waƙar turaki. Turakin shinga mun gaida turakin shinga mai girma. Assistant controller Musa san ka kai mazan fama. Zauna da shirin ka dimbin jama'a murna suke yi ma. Tsira Allah da dogon manzo abban zara. Turaki, Manzo al-Mustafa wannan da ya zo da bishara. turaki, Alaika haɗa sambai albarkar suka ƙara. turaki. Kasa har mai gidan Oga Musa yau ya zama saraki. Turakin shinga mun gaida turakin shinga mai girma. Assistant controller Musa san ka kai mazan fama. Zauna da shirin ka dimbin jama'a murna suke yi ma. Ya al'ummar garin shinga ga bako a garin ku. Turaki, DSB Shamsu ta tsaraba na taho in baku. turaki, Sabon matawallin Kano ma yace in baku. turaki. Sufafi ar'o shi ne yace in waƙar turaki. Turakin shinga mun gaida turakin shinga mai girma. Assistant controller Musa san ka kai mazan fama. Zauna da shirin ka dimbin jama'a murna suke yi ma. Su al'ummar garin shinga kwai baiwa a gare su. Turaki, Sannan ga ilimi babu jahilci a cikinsu. turaki, Sannan sun yi riko da addini al'adunsu. turaki. Suna da kawaici sannan da karancin saukar da baki. Turakin shinga mun gaida turakin shinga mai girma. Assistant controller Musa san ka kai mazan fama. Zauna da shirin ka dimbin jama'a murna suke yi ma. Suna da sarakuna masu adalci da amana. Turaki, Akwai su da jarumai wanda tarihi ya nuna. turaki, Ni ma yau gani na tanadi na kwari da bakana. turaki. Yau gani garin ku domin taimar na za mu hau dawaki. Turakin shinga mun gaida turakin shinga mai girma. Assistant controller Musa san ka kai mazan fama. Zauna da shirin ka dimbin jama'a murna suke yi ma. Abin fahari garin shinga lalle ya bunƙasa. Turaki, Ga manyan jarumai ɓangaren ilimi da siyasa. turaki, Akwai 'yan kasuwa har manoma ko wani rasa. Wannan shi ne kaɗan a cikin tarihi kan garin turaki. turakin shinga mun gaida turakin shinga mai girma.
wadata. Kusar algaita ba a yi wa kowa sai gidan saraki. Turakin shinga mun gaida turakin shinga mai girma. Asistan kwantirola musa san ka kai mazan fama. Zauna da shirinka dimbin jama'a murna suke ma. Turakin shinga lalle yana da hali na yabawa. Akwai shi da tausayin al'umma kuma bai da ɗagawa. Sannan ya gada halin karamci ba shi da rowa. Fatan mu gare ka alƙarar kama dukkanin mataki. Turakin shinga mun gaida turakin shinga mai girma. Asistan kwantirola musa san ka kai mazan fama. Zauna da shirinka dimbin jama'a murna suke ma. Yabo na gwani ya zama dole halin masu nagarta. Ai yau ai gobe sai gaskiya maganar manazarta. Ya samu yabo gurin al'umma har ma da makota. Ya zama turaki murnar da muke yau ta zarce baki. Turakin shinga mun gaida turakin shinga mai girma. Asistan kwantirola musa san ka kai mazan fama. Zauna da shirinka dimbin jama'a murna suke ma. Gaba dai sadaukin mu jagoran al'umma. Da namijin maza ya wuce banga za mu rike shi da kima. Bamu da damuwa ya zama garkuwa a wurin mu da dama. Kyawun jagora ya yi halayya mai kyau irin turaki. Turakin shinga mun gaida turakin shinga mai girma. Asistan kwantirola musa san ka kai mazan fama. Zauna da shirinka dimbin jama'a murna suke ma. Here I want to send my greeting to great leader. CIS Tony Akuneme is my father. I have so much to say but here I have to surrender. So much respect to you, I remain in loyal me and Turaki. Turakin shinga mun gaida turakin shinga mai girma. Asistan kwantirola musa san ka kai mazan fama. Zauna da shirinka dimbin jama'a murna suke ma. Gaisuwa a wurin matawallin Kano magwanin alkhairi. PRO Illela Boda san ba shi da sharri. Muhammad Abdullahi mai kyauta ya kari. Baba ga shahid shi ne ce iya waka gurin turaki. Turakin shinga mun gaida turakin shinga mai girma. Asistan kwantirola musa san ka kai mazan fama. Zauna da shirinka dimbin jama'a murna suke ma. Yau zan gaishe kuma tan turaki na yau bai tinku. Mama Suwaiba Muhammad dole na yau bai tinki. Momi Kaltume Abdullahi ina gaishe ki. Jidina a gare ku fatan alkhairi matan turaki. Turakin shinga mun gaida turakin shinga mai girma. Asistan kwantirola musa san ka kai mazan fama. Zauna da shirinka dimbin jama'a murna suke ma. Jidina gun yan uwan turaki yau na gaishe ku. Dan gaida shamakin shinga kai ma na gaishe ka. Ya Habu Hassan dole ne in sa sunanka. Dan masanin shinga Dakta Usman na gaishe ka. Dan gaida zannuwan bulori jinjina a gare ka. Dakta Abdullahi Hassan kai ma na sa sunanka. Bando man shinga kai ma na sa sunanka. Gaisuwa Ibsun gai kai ma dole na gaishe ka. Hajiya Zainab mu gaishe ki domin baki da tamka. Hajiya maman walida ke ma na gaishe ki. Hajiya Amira ke ma a yau dole na gaishe ki. Dange da Ali Sadam kai ma dole na gaishe ka. Musa Al-Sarki duka sun yi mu bai'a a wajen turaki. Turakin shinga mun gaida turakin shinga mai girma. Asistan kwantirola musa san ka kai mazan fama. Zauna da shirinka dimbin jama'a murna suke ma. Yanzu zan yi
Habiba Musa a yau na yo baitinki. Gaisuwa Khadija Musa ke ma na gaishe ki. Gaisuwa ga Yusra Musa ke ma na gaishe ki. Gaisuwa a gare ki Isha Musa ke ma sanninki. Gaisuwa a gare ki Shukura ke ma na gaishe ki. Gaisuwa a wajen Tima Musa ke ma sanninki. Gaisuwa a wajen Hanifa Musa ke ma sanninki. Gaisuwa ga Hanif Hanan dole ne in yo baitinku. Ta gaida Muhammad Musa jinjina a gare ka. Abakar Dadi Maryam Musa jeri ɗaɗin turaki. Sun taya ka da murna. ACI yale ya taho domin ta murna. ACI Oga Mashele ya taya ka murna. ACI Oga Murtala ya taya ka murna. ACI Oga Magaji ya taya ka murna. ACI Oga Dambashi ma ya taya murna. Gaisuwa Oga Chuwan shi ma ya taya ka murna. Oga SO shi ma ya zo taya ka murna. Gaisuwa Oga Gwaranya shi ma ya taya ka murna. Osi Barak Bashir Abba shi ma ya taya murna. Oga Argungu shi ma ya zo taya ka murna. Gaisuwa ga Osi Provost S Gobir murna. Gaisuwa Oga Kuci shi ma ya zo ta murna. Idris Umar ku gaishe shi domin ya ta murna. Musa NMA shi ma ya zo ta murna. Sarkin Yamman na Kasari Barista murna. Gaisuwar Oga Hamza Malami dan ya ta murna. Oga Aliyu Abdullahi ya ta murna. Labbaran shi ma ya taya murna. CSO shi ma mu gaishe shi ya taya murna. Aminu Umar Musa da shi domin ya taya murna. Murtala Laba shi ma ya zo taya murna. Bashar Mode Garmaho shi ma ya taya murna. Sirato mai kare mu gaishe don ya taya murna. Ni ma mai waka Shamsu Bashir na yo jinjina turaki.